Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirin kasuwar mu. Wanda ni Hafsa Bala nake kawo muku shi a duk ranar Asabar da misalin karfe 12. A yau na kawo muku hira ne da ƴan kasuwan gargajiya dake cikin Abuja inda ake saida kayayyaki na gargajiya da kuma al'adance. Ku biyo ni dan ganin ya shirin zai kasance. Assalamu alaikum, farko zan so in fara sanin sunanka da kuma kasuwancin da kake yi a cikin wannan kasuwa. Wa alaikum assalam. Sunana Abba Adam. So muna saida basket kayan da gargajiya dai haka. Muna saida basket da irin su abun wuya haka wanda yake irin nada haka wanda ake amfani da shi wajen traditional haka. Kamar shi wannan abin da kuke hadawa da shi din shi ainihin shi ma daga ina ake shi wannan ainihin sa daga Kano ake samu shi sannan kuma shi wannan ana amfani da kaba ne so ana tifkata aka tifka sai ai wannan aikin sai ai wannan aikin so sai mu siyo a Kano zaka kai tsawon wani lokaci ma kana wannan kasuwancin ka fara koya ne ka zo kana hadawa ko kuma dai kana sarowa ne daga nan ka koya to a gaskiya wannan kasuwancin mafi yawancin mu gaje shi mu kai gaskiya mun gaje shi ne irin wannan haka so tun iyaye da kakanni haka ana irin haka so mun koya ne a gurin iyayen mu haka mun koya ne a gurin iyayen mu sannan kuma na dauki ma ne shekara 8 haka ina yin wannan business ne in kasuwanci ana zuwa haka ana saya haka saboda yawanci haka ga ma wani wajen in naje biki sai ga ana dan irin ana yin amfani da irin wayannan abubuwa ana souvenirs haka ko kuma ana zuwa nan ana sara haka kawai tsaya da kai ya alhamdulillah gaskiya wani lokacin wani yakan iya zuwa yana so da yawa haka yana sara da yawa so wani kuma akwai kuma masu zuwa sayan dede koi zuwa ba masu zuwa sayan dede wanda suke amfani da shi kamar yanda kika ce a irin bukukuwa haka akwai kuma wanda suke zuwa haka suna saya da yawa wani irin kalubale ne kike fuskanta a cikin wannan kasuwancin da kake so kalubalen dai da muke fuskanta a cikin wannan kasuwancin shine so ba mu da wani guri mai kyau guri standard guri haka wanda yake kusan dai zan ce mukan fara ne a gurare mun fara a gurare daban-daban so amma da yake dai daga nan a tashi ku zuwa nan daga nan a tashi ku zuwa nan so sai guri ya dan habbaka da kaje sai a sake cilla ku daji haka yanzu ma in kin duba na kin ga ai daji ne ai so da can muna can gidan gargajiya can kusa da Sharton daga baya aka dawo nan air projection so daga air projection din ma bayan wannan wannan estate din sun gama ginin su dai su ma dai suka bi hanyoyin da suka bi aka tashi mu da gurin shine daga nan kuma muka dawo nan gurin to wani irin kira zaka yi wa gwamnati akan wannan matsala da kuke fuskanta to a gaskiya dai kiran da zan yi gwamnati muna da buƙatar taimako so a taimaka mana a sama mana wani guri ingantacce wanda yake hankalin mutum zai kwanta in ya samu guri a gurin bai da tashi hankali na cewa za a iya zuwa a tashe sa ko da yaushe Assalamu alaikum baba idan sun fara sanin sunanka Amin wa alaikum assalam ta'ala wa barakatu ni sunana Abubakar Garbalado Baba wani irin kasuwanci kake a cikin wannan kasuwa? Wannan trader nake yi ta bit abin wuya da tsoho da sabo dun nake yi. Kuma wannan kasuwanci na dade ina yin sa. A takaice zan shekara kamar 40 ina yin sa. Baba kamar yanda kace kasuwanci na bit kake yi shi bit din gashi nan akwai sabi akwai tsofi kamar su tsofi na irin al'adan da ne na can al'adun mu na da na Najeriya gabaki daya don akwai na Kano akwai na Kaduna akwai na Katsina akwai na Sokoto akwai kai na Borno duka dai Najeriya akwai iri kayan su
ganin abu ne na al'ada wanda ya jima can baya yanzu baba ina ake samu irin wayannan har ku zuku hada duka abunda inda muke zuwa muna samu wannan kaya sabili da hemun shiga lungu daji gida daya biyu can uku can muna yawo ana samu shi sometimes mu ba mu bane ma yara ne za su tafi su je suna neman kaya to in suka kawo mana mu ko mu saya in son ita Kano Kano ta dabu tumbingiwa to duk abin da ka kai Kano za a saya in dai na sayarwa ne okay to yanzu kaman baba a Kano ne kai ake sayan su haka ko kuma anan din ma ana anan ma ana saye bakaken mu suna saye tura suna saye wanda suka san balion din abu shine sune suke saye kamar ki din nan yanzu akwai abin wuyan da zaki daura ki yi sha'awarsa ki saya to gashi nan dai kala kala shine a cikin wannan ka kai shekara 40 kana yi akwai wani irin kaman kalubale ko kuma irin dan abubuwan da ake fuskanta ka san yanayin kasuwa to mu yanzu kalumbalen da muka hadu da shi na ba a ba mu guri ba permanent azo in muka zauna nan aje a rusa in muka zauna nan aje a rusa mu shine kalumbalen da muke haduwa da shi a takeice Najeriya a gaskiya abin kunya ne ma a Najeriya kaman Najeriya a ce ba a samu permanent gurin yan art suke da shaguna ba da kome abin kunya ne Najeriya yanzu nan shugaban kasa duk da kika sani zai zo Najeriya kin ga wannan karkashin wannan kashu nan za a kawo shi kuma abin kunya ne ga Najeriya da ta da shugabannin mu suna da adalci wallahi da sun yi mana guri permanent kasuwancin nan namu su shugabannin mu suna proud da wannan irin wannan kasuwanci na art to amma abin kunya Najeriya ba shugaban da yazo ya adana wannan kasuwanci kin ga Ghana suna da kasuwa Togo kai Niger ba inda ba su da kasuwa permanent amma Najeriya wai mun rasa kuma mu ne uwa wai shugabannin mu duk wanda aka baiwa wannan part din sai dai shi ya lagume to a gaskiya ya kamata shugabannin mu su kula da wannan kasuwanci namu e kasuwanci wannan trader din muke kuma mun dan shekara da yawa ana idan akalla da na ba 40 baya dan da na zauna a Lagos anan Japan da yamma ke har yanzu ma muna da mutanen mu a can to abu ganin yanda kasuwancin nan da kuke yi ga beat abubuwa da na gargajiya abu irin al'adar mu tun da baya to za ka iya faɗa mana idan ma ake samu irin wannan abubuwa kuma sannan ana zuwa ana ta ganin abu ne da ba ko ina ake samu eh to da farko dai shi wannan kaya namu kaya ne na gargajiya mun dama daga baya aka dan sawo wasu abubuwa na ga sunan dai daban-daban amma kowanne ma dai ya samu asali daga gargajiya din tunda kinga wannan duwatsu ne wanda suke kamar wannan shi wannan ai tsakiya ce wacce take da mata suna abin wuya ma da ita har yanzu ma ba a za a isa irin haka ba amma yanzu gashi an riga da an maida shi charbe yawa gashi yanzu kinga charbi yawa to tsakiya ce yawa to shine bayan ha kuma kinga su kamar irin wayannan abubuwa abun hannu wanda yake ainihin masu kera shi ne mutanen Niger yawa to amma yanzu suna Kano da zama suna nan a Hotoro dan suke da zama a Kano ba nan daga Kano ake kawo su yawa eh daga Kano suke abun nan suke kera mu sai su turo mana ba ma yayin mun je ban kuma Allah ya sa muna gida tunda ni ma daga Kano din nake sai mu je wajen su sai abun kaman babu wani irin
irin kalubale ka san kasuwanci ko wani irin mari abu akwai kalubalen shi wani irin kalubale ne kuke fuskanta a cikin wannan kasuwanci eh mu kalubalen cin kalubale din da muke fuskanta game da harkar kasuwar kamar a ce ciniki ko wasu abubuwa wannan abu ne da ya shafi duniya ma baki daya ba wata matsala da yawa kalubalen mu da ya kawai a ce wurin zama din inda in ga da can muna zaune a gidan gargajiya aka samu irin matsala mu da daratu aka kulle wurin kuma yake zuwa riga da an bude amma duk da haka ba dukan mu ne aka samu koma a wurin ba yawa muna nan zaune a Iyafa junction nan ma ya zama to kusa da manyan mutane ne aka estate yanzu kuma su manyan mutane ba su so suka irin wannan tarkacin mutane kusa da su suka bi duk yanda za su bi suka dan koro mu muka samu wannan wuri na wani dan uwa ne na abun nan kawai muka zauna a karkashi amma yanzu alhamdulillah tun daga can tsallaken hanya nan ne aka ba mu wurin da zamu zauna temporary insha Allah kuma ina ji nan da yan kwanaki ma za a fara gina wurin zamu yi yan shaguna farko a sa leda ko kuma wani zin da haka sai a rufe da ciyawa ya zama to kamar ginin gargajiya dai shine kawai baba kamar yadda kace ana kawo wasu abubuwa ne daga kan wasu kuna hadawa da kan kudi kuma dai an aka kawo su din daga Kano kin ga kamar su masu mun kika je wajen masu basket ko kuma irin wannan abu haka shi wannan ne shi wannan ai kwando ne abun nan basket ne saka shi akai shi kuma wannan masu yin sa a Josuke sampi sunansa yawa to sai suka sai wannan din suka sampi din suka dora akai sai wai dan abun ya kara yawa kyau ne kuma a dan samu dan da abu da suke abin nan ba ga yi katako ne wanda suka yi sampi din akai su masu yi a just suke yi wannan kuma fefe din ana yi a Kano a jama'ar ma wani bangaren ana yi amma wannan da yayin Kano ne saboda jama'ar ya fi wannan sabuwa mafi yawa yake su Fulani ne ko suke amfani da shi jama'a kun ga yanda hirin mu ya kasance da yan kasuwan gargajiya da ke cikin garin Abuja ku kasance da ni a cikin shiri na gaba a duk ranar Asabar da misalin karfe 12 na rana daga Value Chain TV